Jarumi ne, jarumin dan banga. Amin alaikum salam ya kai. Lafiya kalau. Lafiya. Sabatun wannan karan da na kawo maka na wannan yan daban. Haka. To har yanzu ba su biya ni kuɗin ba. Ba su biya ka ba? Wallahi ba su biya ni. Yanzu ka gan su ne? Na gan suna nan a can gindin mangoro da suke. Tashi mu je. Mu je mu same su. Sa da Allah ka taimaka ka karba mun kuɗin nan. Kar ka damu, yau kuɗin ka zai fita. Ka ce dai ba su biya ka ba. Ba su biya ni ba. Yau kuɗin ka zai fita. Shi jiki magani ne, tafiyar na daban ne. Ku bi mu ai za ku gane, aikinsa ai na daban ne. Jarumin dan banga, wallahi ka fasa taro. Tabbas kana musu horo, kai ake gani tauraro. Ai anan da can ka bullo, al'umma ku kiyaye. Sace har shaye-shaye, walla ba sana'a ba, kuki jiki magayi ne. Jarumin ɗan banga, gashi nan ya hasko, ai salon shi daban ne, ba sani ba sabo, ku bi mu ai za ku gane. Jarumin ɗan banga, wanda ba shi da tsoro, ko ina zai jefa ya aiki. Jarumi gashi nan ya hasko, al'umma sai fa ku kauce, in kun ide fa ku gane. Haka tsarin yake. Wa tashi mu tafi. Zai tashi je ina kai. Laifi yayi. Dole ka kama shi. Akanya. Ke ka kunna. Me kake takama da shi tukuna? Ba ka gani ni ba ciki na bane? Na fasa ma ciki na ga nufin ana kai. Kama kanka ba ka suke sa ba. Who are you? Ni na ga bayan da zai je. To dole tafi da shi. Zo mu tafi. Ba kai? Sana ta bi shi mu gani. Sama. Na take maganin nan. Yanzu nan na yadda kai. Na faka kaman waɗannan sun fi ƙarfi na. Kawai na sake shi ba. Ofisa ni yanzu ma barin fara tafiya a Amurka. Ka taɓa ga kai bijilanti sambisa? Mun yafe kuɗi. Mun yafe. Sannan Ku subscribe na YouTube channel namu mai suna S ɗan Hausa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.